It is YC Thomas on the beat. Abokina za mu yi addu'a. Addu'a? Eh. Ta kai da kai kuma kowane lokaci yake addu'a. Kai hi kenan ka kama addu'a ba gajiya. Haba. Ni addu'a nan ba kowane lokaci nake jure ta. Ni ba addu'a nan ina. Shi yasa muke ta shiga yanayin nan. Ni kawai in ka ga zaka iya ne kawai ka hada da ni a ciki. Duk abin da ka roƙa Allah imani Allah ya ninka min shi so biyu. So biyu? A so biyu ifi naka. A roƙa da ni ninki biyu. Yanzu duk abin da na roƙa Allah ya ninka maka hiso ta. So biyu inda san samu ne so uku. Allah na Ibrahim, Allah na Ishaku, Allah na Yakubu. Ubangiji Allah ka makale min ido na guda ɗaya. Ni kana nufin a makale min biyu kenan? Eh bana. Ya baka ce abin da na roƙa ba Allah ya ninka. Ka ƙara sana addu'ar ka. In dai na makance kai ne ka jawo makanta. A rube min ido na guda biyu.